Jama'a masu kallo da saurare, barka mu da warhaka. Sani mu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane durba. Ni ne Abdullahi Babayensu, dan Yamiri Hasawa nake jagorantar shirin. To kamar yadda kuka sani a kowane durba din ba ma ci mu kade, muna iya bakin kokari wurin ganin mun gayyata wasu daga cikin masu sauraren wannan shirin, musamman waɗanda ke son su gan an zauna lafiya a kasar mu Najeriya. Sannan wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam mukan duba su wane ne kananan kabilu da manyan kabilu wanda wasu ma bai so ya kabilan su yake ba, mu kawo shadan sannan mu warware yanda wato yaruka su suke da aladun da suna bi na kabilu. To a yau ma kaman kullu Allah ya bani iko karban bakuncin wasu daga cikin, bai zan ce musu baki ba, a wani bangaren zai mu ce baki, a wani bangaren zai mu ce musu baki ba, amma bari mu yi abu da malami ya ce are jalo. Bari mu fara da dama. Bari kai saye mu ji sunan bakon namu ta hannun dama. Sunana Aminu Malam Hamza. Aminu Malam Hamza. Malam Hamza. Za a iya ce maka gugumbi. Kai ma gugumbiri ne ko Hausawa ne? Malam Aminu. Ni dan kabilan Hausa Fulani. Hausa Fulani. Gaskiya kuna haifan wannan. Gaskiya. Wai kuna haifan wannan. Biya zai yi a ce ke ni ana Igbo ne, amma sai kaji ni Hausa Fulani ne. Me yasa kowa ba zai rike nashi ba? Menene yasa ba zai ku rike naku ba? Sai kaji Hausa Fulani bere waba. Yanzu kin ga kamar Pastor Gubici shi yana fada cikakke yaren shi. Zai fada yaren shi ne guda daya. Amma ku da yayi magana sai ku ce Hausa Fulani, Hausa bere. Menene yasa ba ce Igbo Yorubawa? Sai dai kaji Hausawa kuna yi. In fact ka fara fada mu me yasa kuna yaka? To alhamdulillah abinda yasa yake zamowa haka, na taba bayani irin wannan lokacin baya, ina ga kamar last zaman da muka yi. Da yawa zaka samu, in ka samu Hausa kabila ce da ta haɗe yaruka da yawa. Akwai kabilu da yawa, dan yanzu kai ma ina tunanin ka riga ka zama Bahaushe. Dan ta yiwu yanda zaka iya magana da Hausa ba zaka iya magana da kabilan ka haka ba. To birinzo a hannun hagu duk da dai ana ce a Rijalo, namiji, na yi shi daidai ko? Rijalo shi ne namiji ko? To mata da Larabci ana ce mene? Nisa. To bari mu ji daga bakin ki sunanki. Alhamdulillah, sunana Maryam Ya'u Muhammad. Maryam La'u Muhammad. Ba baka iya sunan nawa bane? To ka dole sunana Maryam Ya'u Muhammad. Sunanka Maryam. Lamu Ya'u. Ya'u now, no be Ya'u. Maryam Ya'u. Sunana Maryam Ya'u Muhammad. Sunanka Maryam Ya'u Muhammad. Maryam Ya'u Muhammad. Shine ana ce Meroko? To yanzu now you talk. Kana yanzu ka fada mana. Amma kana yi to kun ji cikakken sunanta Mero Ya'u Muhammad. To dukan ku a dunkule muna muku barka da zuwa wannan kafa. Duk da ba shine na farko ba, wannan shine na biyu, dukan ku da kun kasance a cikin wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. Amma kai sai bari ku ji nambobin da ana iya turo sakonni domin kuma ku fadi albarkacin bakin ku. Na farko, idan yadda kuna ce muna yi bakin kokari muna burge ku a cikin wannan shirye-shirye, to mu ma ku burge mu, ku doka wani bangare ne cikin wannan shirin. Nomban da zai ku tura sako shine 0, na sai Samsu haya sani zai sa muku nomba da yanzu a akwatin talabijin naku. Nomban da zai ku tura sako 0 bakwai 0 uku kusa uku guda biyar sai biyar sai uku a karshe 3536 0 bakwai 0 uku so biyar
sai ku kara sa 5 sai 3 a karshe to wannan haka yake. Wannan number da zai ku tura sako kawai a cikin wannan shirin. Idan kuma kuna so ku doka wani bangaren ne wannan shirin ne, duk zai ku yi abi ta wannan number din domin mu zo mu hada ku da shugabannin gidan domin ku yi torozeli ko Malam Aminu ana ce torozeli torozeli ne ana ce ko mene torozeli. Kuma idan kuna so ku shiga cikin shirin ne kofa abu da yake domin wannan shirin na Najeriya da ya harshe dan baya selfish abinda yana ce kayi mun da ya wasa da wala ba ma yi ba yi ware ba a son kai ba Allah saka maka da gida aljana ba ma son kai muna daidai da mu doka kowa a cikin wannan shirin. Kai sai bari mu zo ga Malam Aminu mu kuma dasa daga inda muka tsaya a ranar Durban da ka halarci wannan gida na DITV Alheri Radio. Kamar yadda ka sani wato muna tattaunawa akan matsalolin da yana faruwa kuma kamar yadda ka ji a matashi an farko ne wannan shiri na Najeriya da harshe dambam an kirkire shi ne domin son hadin kai musamman a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. A yanzu wato wannan kafa na DITV kusan mafi yawa daga cikin kasashen Africa ana tare da mu. To ba ma yanzu abun ya tashi daga kan Najeriya kawai, kasashen Africa yanda zai ayi a samu zaman lafiya. To alhamdulillah abinda na yi bayani wancan lokacin shine abinda ke kawo zaman lafiya shine ka haƙura da abinda Allah ya wadata ka da shi ka iya amfana da shi. Saboda in ka kalli na wani ba za ka taɓa gode ma Allah ba, kamar yadda na kawo akwai hadisin da na kawo unzuru ila man huwa asfala minkum wa Allah tazdaru ila man huwa fawqakum fa huwa azdar la tazdaru ni'matallahi alaikum. In kana kallon wanda ya fi kai translation kai fasara abu da kafan abunda na faɗa shine ka duk koyaushe in zaka kalli al'umma ka rika kallon waɗanda kafi to sai ka gode ma Allah kaga kafuwa ne wani ba ma maganan kuɗi bane, wani kafi shi lafiya kafi shi kwanciyar hankali to babban abu ne wannan. So kar ka kalli wa'inda suka fika, idan za ka kalli wa'inda suka fika to ba za ka taɓa gode ma Allah ba duk matakin da za ka kai. Kuma har na kawo misali da ko shugaban ƙasa ka zama wani ya fika, so in za ka kalle shi ba za ka gode ma Allah ba. Kuma wasu suna ganin ƙarshen mataki na jin daɗi shine ka kai mulki, ka kai ƙololuwa a mulki. To ko ka kai ƙololuwa a mulki Allah zai iya jarabtan ka da wani abu wanda ya ba talakan ka kai kuma bai baka ba. Wannan abin in kana kallon shi sai ya dame ka, kamar yadda na kawo misali da lafiya. In ka wani to ka gode ma Allah abin da ya baka yauwa, saboda wannan abin yana taimakawa a samun zaman lafiya. Amma idan ka ce za ka kalli na wasu za ka je ka kwaci wannan kai kaza to wannan abin ba zai taɓa haifar da mai ido ba da yaron ka da ido. To bari mu zo wuri Malam Mero bari mu ji ta bangaren ki. Wasu suna tunanin kamar rashin zaman lafiya na ma fa ba aiki hankali ba ne. Wasu suna tunanin kamar ai ana yawan shaye da yana cikin mutane. Ina tare da ni? Yawan shaye inda wasu suna tunani yana daga cikin dalilin da ya sa wannan wato matsalolin tashin da ya yi yawa. Yanzu ga abun yana nema ya canja sulu inda an fara rashin sulu ya adabi al'umma musamman a arewacin Najeriya wannan. Me zai ka iya fada ta yadda zai a dawo komai ya zo na inda muna na a Najeriya mu na da? To alhamdulillah gaskiya shaye-shaye yana taka rawar gani akan matsalolin rashin tsaron da muke fama da shi, ba ma rashin tsaro ba rashin zaman lafiya da muke fama da shi. Saboda duk wanda ya dauki shaye-shaye sana'a, ya dauki shaye-shaye shine abun yinsa, to yana aikin fita daga cikin hankali. Mutum baya aikin hankali in yana shaye-shaye. Menene mutum baya aikin hankali? Matasa dai har kullum kamar yadda na faɗa a baya su ne ƙashin bayan al'umma, kuma a ce suna gurɓata tunaninsu da shan abubuwan da bai dace ba. To tsakani ga Allah dai wannan abu ne wanda bai dace ba, kuma matasan mu har kullum ina faɗa ina ƙara faɗa, mu ɗin dai sai da mu ko siyasa, harkan siyasa ne, rashin tsaron ne, ko ma menene dai sai an samu support ɗin matasan sannan irin waɗannan rikirkicin yake faruwa a Najeriya, ba ma a Najeriya kaɗai ba, a duniya gaba ɗaya. Wanda zai tunzura ku dole
ya tunzura ku yi abin da ba daidai ba, watakila ya baku abin da za ku sha ku fita daga cikin hankalinku sannan ku irin wa'innan abubuwan kashe-kashe ne, a'a ɓata dukiyoyi ne, a'a to duk da rashin tunanin da biye masan zuciya. Shi yasa irin abubuwan nan suke faruwa har kullum ni a tunanina. Tun da bai yiwu a ce mutum yana cikin hankalin shi, kayi karatu kana da hankalinka baka sha wani abu ba sannan wani ya tunzura ka kai abin da ba daidai ba. Shin Allah da ya halice mu baya son mu ne? Allah bai fi mu son kanmu bane da ya halice mu ya rika daban-daban kuma ya hada mu zama tare a guri daya daban-daban? Me yasa ba za mu gode ma ni'imar Allah ba? A rashin godiyan Allah ma dai shi yake sa matasa suke yin wani abubuwan da bai dace ba. Ni a tunanina. To bari mu kalli wani bangaren kuma. Akwai abu da Malam Bahaushe yana ce, ana ce bako ya tafi, amma sai a ce ai bako din bai tafi ba, yana nan a bayan gari. Abin da ina magana shine a kwanakin baya an samu wasu fitintunun da yana faruwa a cikin matasa, wanda zai ka ji karamin abu ya faru, matasa sun yi zuga, sun je wani anguwa da suna wai zai su yi shara. Ba wai shara ne sun siya ba fa, a'a abun da yana yi shi kan uwa da wabi, kan mai uwa da wabi. Aminu ku jala mu a safa, kan mai uwa da wato kan kowa da kowa, da wanda ya ji da wanda bai gani ba a kama dukansu. Ko kuma karamin abu ya faru tsakanin mutum da mutum, zai doki wani abu ya caka mishi a jiki, ya je ya kashe, ya kashe wannan din. Irin wannan abubuwan ana samun shi daya can biyu can. Ya kina ganin zai kawo karshen wannan matsalolin ne? Ai abin ya riga ya wuce karfin tunanin yadda kake tunani. Sai dai kawai mu ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma a miƙa wa Allah al'amuransa a ci gaba da addu'a. Domin duk yanda zaka faɗi irin wa'innan abubuwan, kai a yanda kake ganin shi kaɗan ne ka ce nan ɗaya can nan ɗaya can, a'a abin ya riga ya sha karfin hankalin mutane gaba ɗaya. Saboda ni wannan ba zan ce wai laifin rashin tarbiyyar iyaye bane ko wani abu. Iyaye tsakani ga Allah suna iyakacin bakin kokarin su. Bai yiwu ka haifi ɗa da kanka ka ce kana son ya lalace, ba zai yiwu ba. Wannan iyaye alhamdulillah suna iyakacin bakin kokarin su, amma kuma yaro zai fita baka san da waɗanka yake mu'amala ba, baka san waɗanka zai je ya haɗu da shi ya sauya mai tunani a waje ba. Akwai abokane, wani zubin zaka ga babu mutum ma a cikin faɗan, a'a kawai abokinsa ne, wani abu ya samu abokinsa ne zai jo ya ja shi, zo mu je ai kaza an mun kaza to bari mu biya rima mu sha kiɗa. To za a tafi aje ai abin da ba daidai ba, ai asarar rayuka, ai asarar dukiyoyi wanda bai dace ba. So matasan mu gaskiya sai sun dawo cikin hayyacin su, kuma still da addu'a. Ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu kuma mu gyara halayyar mu. Bari mu je ta bakin Malam Aminu. Malam Aminu, ka ji abin da Malama Maryam ya ce, wai shi fa yana ganin kama iyaye din suna kokari wurin ba da tarbiyya din, amma kuma wasu suna ganin laifin iyayen ne. Amma ta wurin ka ya ka hanga wani abu din? To alhamdulillah, duk kokarin iyaye akwai abin da ake kira jarabawa a rayuwa. Saboda in ba mu manta ba, Allah ya yi mu, da ya yi mu sai ya sa masu kiwon mu, kamar yadda makiyayi yake kiwon dabbobi. Sai Allah ya yi mu masu kiwon mu, koyaushe yana sabunta mana masu kiwo. Misali kamar annabawa, su aka ba kiwon rayukanmu da tarbiyyarmu da sauransu, kuma karantarwansu muke bi da kowa da komai. Dan in ba zan manta ba, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To shine wanda yanzu mai kiwon mu a ƙarƙashin tarbiyyarsa muke gaba ɗaya da karantarwansa. Za mu iya dubawa mu koma baya mu ga a cikin annabawa ma akwai inda Allah ya jarabci 'ya'yansu suka shiga wani hali na rayuwa wanda ba san ransu bane. Ba wanda zai so ya haifi ɗan ya zo ya zama ya yi abun da bai kamata ba. Na'am, gaskiya tarbiyyar iyaye abu ne mai kyau, mu ƙara kulawa, amma mu ma sai mun taya su mutanen gari. Saboda kuma babban abin da in akwai inda zan ba iyaye laifi guri ɗaya ne, inda za a ce ga ɗanka ya yi kaza an hukunta shi, kaga laifin wanda ya hukunta shi, ko kuma kaga ɗanka ya yi ba daidai ba an mai magana, kaga an sa ma ɗanka ido an yi kaza to wannan kuskure ne gaskiya. Kuma magana ta Allah yanzu muna da shi, tunda mutanen da za ka iya samun dattawan anguwa suna tarbiyyantar da ɗan kowa, in ya kama su ladabtar da shi za su ladabtar da shi.
amma yanzu hatta da malaman islamiyoyi in suka bugi dan mutum sai ga mutum ya tasa dan shi a gaba ya je yana so ya ji dalilin da aka bugi dan shi. To wannan magana ta Allah wannan kuskure ne, sai mun gyara. In muka dauki ɗana ɗana to in Allah yadda za a samu sauki. Amma idan na dauki ɗana shine ɗana, ɗanka ba nawa ba, duk abin da ɗanka zai yi sai dai in zira ido, abin da ɗana zai yi shine zan yi magana akai, to sai kai babban nazari. Zaka tafi nemo mishi abinci, zaka bar shi a gida, wata ran a daidai lokacin da ka fita aiki wani ya dawo aiki, idan ɗanka kai kaɗai ya sani in ya bar inda ba idonka me kake tsammani zai faru? To gaskiya abin da zai faru ba lallai bane ya baka mamaki. Kuma mu daina ɗaukan ƴaƴanmu a 100% irin mun ba su tarbiyya, mun yadda da tarbiyyar da muka ba su. Na'am, yana da kyau ka yadda da tarbiyyar da ka ba ɗanka, kai alfahari da shi, amma ka kula, saboda ta yiwu ka koya mai ABC ka bar shi anan kana tunanin ya san ABC, amma in ana wuce Z ta yiwu ya wuce bai bari ka sani ba, saboda duk abin da zai yi mara kyau zai kiyaye ganin idonka, duk abin da zai yi mara kyau. So yana da kyau yanda ake da, inda za a yi kokari a irin wannan rayuwar, yanda in kaga dan wancan zai yi ba daidai ba ka dau mataki kamar ɗanka, shi ma iyayen su ji daɗi su kyautata. Amma idan ya zamana in dan wani yayi abu kai magana, baban shi zai zo ya ga an takura ma dan shi, an sa mai yayi yaran shi ne kadai a gari, ga yara nan kowa na yin abin da ya ga dama, shi dan shi an sa mai ido ba a su kaza. Wani zubin ma uba bai nan uwa za ta fito ta nuna bata ji daɗi ba, an cutar da ɗanta. To wannan abin kuskure ne, magana ta Allah, wannan abin yana taimakawa a rashin tarbiyyar mu. Sai kuma abu ɗaya, magana ta Allah, amma na san in na taɓa abu zai taɓa mutanen mu, saboda ba wanda ya kai su wannan abu, shine wasa da aure. Idan mutane suna zaune gidan ma'aurata ana samun saukin tarbiyya, saboda uwa za ta iya nata abin da ya fi karfinta ta ce bari babanku ya dawo. To idan ya zama ba uba a gida ana samun matsalar tarbiyya a gida, saboda babu wanda za a ma yaro barazana da shi. Sannan idan kai uba ne kake zaune da 'ya'ya babu uwa, in ka tafi neman abinci me kake tsammani zai kasance? So ana buƙatan uwa da uba aure ɗaya. Magana ta Allah, wasa da aure ya taimakawa gurin gurɓacewar tarbiyyar mu, saboda magana ta Allah uwa tana iya ƙoƙarinta, sannan idan ta iya ƙoƙarinta ta ga ka ƙure ta, za ta maka barazana da bari babanka ya dawo. Ta yi in babanka ya dawo ba za ta faɗan mai ba, saboda ba za ta so hukunta wanda zai maka ba, don tana jin zafi a zuciyarta, amma wannan abin zai sa ka natsu. Idan kuma ya kai ga har sai ta faɗan mai shi ma zai ɗau mataki, to wannan abin yana taimakawa kaga an samu abin da ya kamata. Amma akan samu wasu daga cikin iyaye maza kuma kaga idan in ka taba yaron su sai abun da ya ture ba buzu da ne, ba sa son laifin yaran su. Sannan idan aka zo aka kawo kara yaron su, ko da yaron ya aikata abun da ba daidai ba, zai su ce a yaron su ba zai wannan abun ba. Yaya kake ganin wannan bangare? Alhamdulillah, in kai nazari a magana na taba wurin nan wanda kai ka yarda da tarbiyyar da ka ba danka. Na'am, abu ne mai kyau ka yarda da tarbiyyar da ka bashi, amma ka kula. Dole bayan a gaban idan ka abubuwa da yawa ba zai iya ba. Har na kawo misali da kana ganin ka koya mai ABC iya nan ya tsaya, ta yiwu in ana wuce Z shi ya wuce, amma ba zai yi a gaban idan ka ba, sai a bayan idan ka. Shi yasa idan ya zama na ɗana na ɗauke shi ɗana, shi kadai zan kula da tarbiyyarsa, to an samu matsala. Ka ɗauki ɗanka zaka kula da shi, zaka kula da na ƴan uwanka makwabtanka, su ma in suka ɗauki wannan za su yi. To kaga duk abin da ɗanka ba zai a bayan idanka ba, ba zai a bayan idan wasu ba. Sannan idan ya bar inda aka san shi zai yi tunanin wani wanda ya san mahaifin shi ko makwabtansu zai iya ganin shi yayi ba daidai ba. To wannan tsoron kai yayi din da kiyayewan, to zai sa in aka yi sa'a har ya kai matsayin da zai samu tarbiyya yanda ya kamata. Amma idan ya zama idanka kadai yake gudu, ina ya kake mamaki in ya bar anguwan da kake, musamman yanzu da duniya ke da faɗi. Za a iya haifanka a jihar Kaduna, amma akwai anguwannin da baka taba zuwa ba, wani ma sunansu baka taba ji ba, kuma duk suna da insha Allah. To bari mu karanta kadan daga cikin sakonnin masu kallo da saurare, domin ba zai mu cinye mu kadai ba. Malam Aminu ko Milo kamar yadda mun ba ku number da zai ku tura sako, Samsu Ayahaya Sani ya sa akwatin talabijin naku 080333335 sai uku biyar sai uku a karshe. Wannan haka yake. To sako na farko ya ce salam shirin Najeriya da ya harshe damban. Muna farin cikin wato kirkiran wannan sabon tasha da aka kirkira mai suna DITV,
kuma kuna iya bakin kokari to wannan tasha ba sabo bane sai dai muna iya bakin kokari dai wurin ci gaba da inganta wannan tasha din yace sunana Yakubu Luka daga Barakallahu miji dadin Barakallahu kuna yi muna jin dadi abokina Abdullahi gaskiya magana mu jajirce da addu'ar samun zaman lafiya a kasar mu Najeriya ubangiji Allah taimake ku ya daukaka wannan kafa na DITV Alheri to mun gode Yakubu Luka wannan ya ce shirin Najeriya da ya harshe dambam ina muku fata alheri Sa'idu Adamu Kauru to balam Sa'idu mu ma muna maka fata alheri wannan ya ce salam shirin Najeriya da ya harshe dambam jinjina da fata alheri baki kuma muna musu barka da zuwa ubangiji Allah ya taimake mu ya kuma wato ba da zaman lafiya daga dan nure rafin guza ku tashi lafiya to dai nure sunu muna godiya wani ya ce salam ina muku fata alheri Allah ya taimake ku da alheri wannan shirin da kuke yi yana matukan ilmantarwa da fadakarwa ubangiji Allah kara muku daukaka daga wato ya ce ku tashi lafiya don a ringa inganta rubutu saboda kan rubutu ya je muna kurciya da shi wannan ya ce ina muku fata alheri ubangiji Allah ya ba da wato daukaka ya kuma kara muku karfin gwiwa sako daga bala mai jalan keke sabon gayan to mara bala mun gode sunana Hajiya Hadiza Nesidi mahaifiyar Zainab Hussein Mato uwa a cikin shirin Najeriya da ya harshe dambam ubangiji Allah ya taimake ku yarana ya kuma kara muku kairin gwiwa to mama muna godiya sosai mama nan wannan ya ce salam shirin Najeriya da ya harshe dambam sunana Saifullahi Tela daga Babale na Abba Plaza kasuwan Barci kuna yi muna jin dadi ranar da kumbir zai mu ji da bari mu doka na karshe replay yana daga mu hannu wannan ya ce sunana injiniya Yako daga Royal Market cikin garin Kaduna hakika maganar ku gaskiya ne mu da burin mu yaya za a yi kasar mu Najeriya da ma Africa baki daya mu dawo mu dunkule mu zaman tusin sai mu dorin ki daya sai sako na karshe wannan ta ce sunana Ni'imatu Abdullahi Yombeni dake Alpha Radio Kumasi Ghana Hausawan Kumasi Ghana suna farin cikin wannan shirin kuma suna muku fata alheri ubangiji Allah ya kara muku daukaka malama Ni'imatu Yombeni muna godiya da wannan sako kuma Allah ya taimake ku baki daya bari mu je masu kiran waya ku yi hakuri replay na ta daga mana hannu abun sai a hankali a karshe menene zai ke ya fada ma masu kallo da saurare musamman akan abubuwan da mun totona watakila wanda bai tabbe ki ba to tarbiyyar yara dai har kullun a ƙara sa ido yaran nan su ne manyan gobe ba ma yaran ba har manyan in dai komin tsufan kan akwai iyaye a gaban ka baka wuce kai abu ai maka fada ba so in aka yi abun da ba daidai ba a kirawo a tsawata kada ɗanka ya zama shine ɗanka ɗan wani ba naka bane a to ranar da baka nan shi ɗan naka waye zai kwaba masa mu ƙara zama rayuwar daɗin a ɗauko ta a yi practicing ɗin an manta da al'adun baya ne rayuwar an manta da al'adun baya al'adun baya haka ne ba al'adu ba al'adu ito abu da duka diya ne mana ko mero bari mu zo ga Sayyidi Aminu alhamdulillah duk bayanan dai da zamu yi alhamdulillah mun yi iya kokarin mu Allah ya bamu ikon amfana da shi da fadakar wanda muka yi Allah ya samu ma mu iya aikatawa a gidajen mu kar mu irin fadakar wanda ake zamanin yanzu kana fadakar da al'umma amma kuma gidanka sai a hankali to Allah ya samu dace ya bamu ikon tarbiyantar da ƴaƴayen mu dan shi zai haifar da ɗa mai ido shi zai haihu yaro da ido shi zai haifar da ɗa mai ido Allah ya samu dace amin Allah ya tabbatar da alkhairi to masu ya magana dai kan ce kukan kurciya jawabi ne ise ni man Najeriya sawa ai zema da mi do kan kanwa kin kana ifiri haka ne na ga masu kirayen waya suna ta kira dole ku yi mana hakuri ku bari mu in Allah ya kai mu ranar durba mai zuwa watakila zai mu ba ku daman da zai ku kira waya a cikin shiri din a madadin abokinka da ya rako ka menene sunan shi
Abdullahi ashe saukorana ne kenan to muna godiya da wannan wato Abdullahi Ibrahim to muna godiya da wannan jalala a madadin rankata kap shugaban kafan sadarwa na DITV da Alheri Radio a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har kasa a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku cameraman akwai Shamsu TC muna da Shamsu haya sani na akwai gangare da muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa ne DITV da Alheri Radio sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya daya harshe dan bakuna baba Ibo namu kowa ya fito mu hada akan mu gina a kasar mu